saka halin da bai dihi har dukannin sahaba to dukannin shuraba ya Allah kausara amma matattar rijali da musulmara saka mun shekan da ahmadiya sawari saka shakji rani har ma da shehu mujaddidi da ubana shehu sufi magacin na zahara amma matattar rijali da musulmara saka maulana na can gidan darmai martaba mana maula ya shehu sani yas shugaba Barahama madagatar rijalai mai kaulaka dan zagi shehu kaulafi baban kausara barahama madagatar rijalai ga musulmara dukan wani mai ado ado ne da kai zai fita mai kyawo gun ado fitar ka take bazata shehi alkaulaki yana ce maka zakira barahama madagatar rijalai ga musulmara har yau ne ban ga wanda ya kai ka ba shugaba labbai ga ubangida ubana kuma jagaba shehi Karwashi kwa shige kato ai sai yanina cikin gauna ta shugaba mai kogoyira barahama madaddar rijalai ga musulmara ba ni bayu daraka shehu dan sufi in yi ba dan shege ga mai magaci ai yas barahama amma cin kage bila anan har ta tsara barahama madaddar rijalai ga musulmara barahama mun nufi abun neman rabbana in ya su dadin cikin zuwa ai dadin kana Al-Qur'an.